Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Da farko dai sunana Abdul. Sannan yau na zo da bayani ne game da wannan channel tamu da aka buɗe. Ta wannan channel tamu dai sabuwar channel ce. Mun buɗe ta ne saboda taimaka ma 'yan uwa Hausawa ta yadda za ka san abubuwan da ke faruwa a duniyar technology. Idan sauran mutane ake dama da su, kai ma za a dama da kai. Za ka san yadda za ka samu aiki online, da yadda za ka samu scholarship, da dai sauran abubuwa kamar yadda kaga sauran mutane suna yi, kai ma ka yi. Abu guda muke bukata daga gare ka, ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda daga mun fara ɗaura video kana cikin mutanen farko da za su sani. Ita wannan channel tamu za ta taimaka sosai wurin kawo muku wa'innan tutorials. Kai dai ka tabbatar da ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.